Assalamu alaika shugaba. Subhanaka rabbal alamin da kai mini baiwa da ambato, tafiya a cikin khairul wara wani zatin kaunar ya fito. Allah ina gode maka da nufinka abin ya tabbato. Yau ka na gaban na jamul huda a Madina cikin ya karkato. Ba mu shagonka mu kai ga annabi za mu Madina dan uwa. Ba mu shagonka mu kai ga annabi za mu Madina dan uwa. Sai sai mai tausayin zuciyar mai rauni yan uwa. Shugaban ya amsa min kira madaniyin mafarin rayuwa. Gaba soka ce, gaba ruhi ce, ita kadai wacce ce, ita kadai wacce ce. Hadiran amuri don ka kara ban dacewa, taitai dai yawar ka kai kake tsarawa. Wani yaban sanyi wa fadi masu dacewa, fadi kaifin harshe ka ban mabuɗin zance. Ita kadai wacce ce, ai salatun ka kake rufewa su girma yayi musu ruf nake nema. Wai a wace duniyar za mu sadi da annabi ba mafarki ba. Rabon girma da kyautar karamci wannan sai Rasulullah. Ban girma da kyautar karamci wannan sai Rasulullah.